ai kin sauna abu ni fa kin ga ko idan kina tare da ni ko baki da wani matsala Allah sweetheart to shikenan dama ka san ni ba na son su kin sauna abu ai yanda Allah ya halicce ki haka kamar tangaran ya zuba miki hanci dogo ga wani wushiriya sannan kuma ga dimple sannan ga wani gashin me ake ce mashi ma kai kamar kifin gon sake come on yanzu saboda Allah da Annabi ana neman ka tuntuni ashe kana nan gurin zance wallahi baby kin haɗu kin saboda Allah da Annabi kai gidan ku ba da kai nake yi bane kin ga wani sajenki ga wanda da dar kun ci kika saka kai baba kana magana kana can kana surutu wannan tsofuwas ba tace mamakka ce baban shi ce ni tuntuni babanka ke neman ka ka je dace ka ballo mana itace ni din kwarai kuwa yo ni ban ma san ki ba fa baby dama ha ba sweetheart ya rage dubu wannan tsofa ki dube ta up and down ki kalle ta wai ki ce ita ta isa haihuwa ki dubu dressing dina ni fa baban su ce gaskiyan zance ma kawun sa ne yake neman shi ke kin gana me shi ba a gan shi ba ya hada mai takaddunsa na visa da zai fita kasan waje kidan Allah mama kai mama shi yasa nake son ki wallahi to ƙarya nake wuce mu tafi gida amma bai ce ba mamanka bace ƙarya nake yi wuce mu tafi gida babu su ce mu je gida maza